subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu za su kai gare ku. Mun gode. Hausa bakwai tamu ta Hausa Fulanin mu mun rike al'adar mu ta gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tururuwar al'umma. Hausa bakwai tamu da Hausa Fulanin mu mun rike al'adar mu da gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tururuwar al'umma. Da sunan karbi Allahu sarkin iko mai gaba daya wanda ya yi ni yabban iko na wake tashar Hausa bakwai talabijin ta Hausa Fulani. Hausa bakwai talabijin ta gargajiyar mu mun rike al'adar mu. Hausa bakwai tamu da Hausa Fulanin mu mun rike al'adar mu da gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tururuwar al'umma. Mai nagarta ce tabbas Hausa bakwai talabijin ta daban ce ita Hausa bakwai talabijin tashar kowa da kowa. Hausa bakwai talabijin al'umma mu duk ku kama Hausa bakwai talabijin shiyoyi daban-daban. Hausa bakwai talabijin. Hausa bakwai tamu da Hausa Fulanin mu mun rike al'adar mu da gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tururuwar al'umma. Ayyuka kan tsari sai Hausa bakwai talabijin shirye-shirye na karuwa. Hausa bakwai talabijin za su sai ya ka fahimtuwa. Hausa bakwai talabijin sannan ga nishadi. Hausa bakwai talabijin suna sai ya farin ciki. Hausa bakwai talabijin. Hausa bakwai tamu da Hausa Fulanin mu mun rike al'adar mu da gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tururuwar al'umma. Tashar da ba kamar ta Hausa bakwai talabijin mun rike al'adunmu. Hausa bakwai talabijin mun rike gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tashar Hausa Fulani. Hausa bakwai talabijin kai mun jinjina wa Hausa bakwai talabijin. Hausa bakwai tamu da Hausa Fulanin mu mun rike al'adar mu da gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tururuwar al'umma. Shirye-shirye da ake a Hausa bakwai talabijin shirin kautal horo. Hausa bakwai talabijin shirin zafi sanka. Hausa bakwai talabijin shirin dandalin farfesa. Hausa bakwai talabijin sai shirin kikin dare wani da Hausa bakwai tamu. Hausa bakwai tamu da Hausa Fulanin mu mun rike al'adar mu da gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tururuwar al'umma. Yanzu zan gaisuwa gurin daraktoci namu. Abdullahi Sadau sannu darakta namu, ga kuma Awwal Garba sannu darakta namu, sannan Zakari Sadau sannu darakta namu, sannan Yaya barista a Hausa bakwai tamu. Hausa bakwai tamu da Hausa Fulanin mu mun rike al'adar mu da gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tururuwar al'umma. Hausa bakwai tamu ta Hausa Fulanin mu mun rike al'adar mu ta gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tururuwar al'umma. Hausa bakwai tamu da Hausa Fulanin mu mun rike al'adar mu da gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tururuwar al'umma. Adam Musa Dau jinjina a Hausa
Hausa bakwai tamu, Maimuna Sadau jinjina a Hausa bakwai tamu, Nasir Abdul Nasir duka Hausa bakwai tamu, da sauran ma'aikata na Hausa bakwai tamu na jinjina. Allah ƙara faɗaɗa nazarin ku. Hausa bakwai tamu da Hausa Fulani mu. Mun rage al'adar mu da gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tururuwar al'umma. Allah ƙara ɗaga ku Hausa bakwai talabijin, Allah ya ƙara haskaka Hausa bakwai talabijin, Allah jaddada ayyukan da kuke ku da yaushe, Allah haɓaka shirye-shiryen da kuke yi mai shan ko ina a rinka kallon ku Hausa bakwai talabijin. Hausa bakwai tamu da Hausa Fulani mu. Mun rage al'adar mu da gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tururuwar al'umma. Jinjina dole na yoga ku Hausa bakwai talabijin, kun zamo tumbin giwa Hausa bakwai talabijin, kun zamo gugan karfe Hausa bakwai talabijin, kun zamo haske gari Hausa bakwai talabijin, kun mamaye duwala har ko ina duka. Hausa bakwai tamu da Hausa Fulani mu. Mun rage al'adar mu da gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tururuwar al'umma. Ni Majis na yaba da aikin Hausa bakwai, ana tare iyawo yayan Hausa bakwai, kun yi min halarci ana tare Hausa bakwai, kullum zan faɗin ku kun kyautatan Hausa bakwai, jinjina ta a gare ka Muhammadu Kautalla. Hausa bakwai tamu da Hausa Fulani mu. Mun rage al'adar mu da gargajiyar mu. Hausa bakwai talabijin tururuwar al'umma. Mai neman ƙarin bayani sai ya tuntube mu a wannan lamba kamar haka: 1737 6 93 31 94 72. Yan Majis a sha sauraro lafiya Hausa bakwai TV.